kike nan kun san ina bayanin shi kullum, amma hankali sai a manta. Hankali ana mantawa, kuma Allah na magana cikin littafin shi. Kala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wai fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhi bi musaitar. Wai kai ba mai shiryarwa bane, shi yasa kowane malami yana wazi ne. Allah bai aiko kowane malami ba, Allah bai aiko kowa ba, annabi Muhammad ka aiko muna, shi kuma ya tafi. To mun nan dukan nan ana bin ciki ne da kowane malami da kowa. Shi yasa fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhi bi musaitar. Fa zakkir innama anta muzakkir. Shi yasa nan Allah na magana, wai kai magana, amma wurin shiryarwa ba wannan sai shirye da wani shi Allah. Kowa na bin ciki ne, Allah tarayi ni kawai. She wani wuri kuma Allah kuma yayi magana, wai mai fa zakkir in nafati zikra sayazakkaru man yaksha. Wai kai gargadi, kai magana a wurin da ba fada. In ka gan nan ganga ayi fada, maganar da zaka yi ko da zaka yi addin alkitabu wa sunna ne, amma ya kawo ayi kashi ko ayi fada. Allah wai kai ankuri, hal wuri ya shurun tukunan kai bayani. Fa zakkir inna fa'ati zikra. Kaga mu ba malum bane, amma kaga jikokin malamai ne. Wurin uba da wurin umma, duk jikokin malumma ne. Ko da ba yi karatu ba, wai wanda ya zama kusa da me sai da gawayi, sai ya tashi da bakin gawayi. Wanda ya zama kusa da makeri, sai ya tashi da warin ayaki. Wanda ya zama kusa da mai tulare, sai ya tashi da kanshin tulare. Wani wuri kuma sai Allah yayi bayani, wai wal asr innal insana lafil usr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala, malamai suka ce Allah ya ce Allah wal asr, Allah na magana. Wasu malamai suka ce Allah na magana da zamanin manzon Allah. Wasu malamai suka ce Allah na magana da zamani. Wasu malamai suka ce wal asr Allah na magana da lokaci, time da kake kallon ga war akan gadan daga kasan American an buga 10:55 am. Yanzu ga dare yayi, so da mo kake wace tamun ka, lokaci na tafiya cikin rayuwanka, zaka bude ido kana cikin kabari ba abin da ka kulla. Shi yasa ka tashi kullun ka ta kokari kana istighfari dari, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kamar dari. To kai ne ka cika musulmin kwarai, kai sallah, kai aikin kirki, kai aiki, kakka je kai wani abin da zai kawo maka wahala, saboda rance da Allah ya baka rai, iran da zai zo ya karbi, ya baka mamaki ni da kai. Allah muke roko ya samu yi lafiya. Bayani da kuka gan ya zo ake faruwa, wai mu zo mu yi wata wasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Mu yi da junan mu nagarta, magana mai kyau da sakani juna. Shi ayi wa atasimu bi abilillahi jami'an wala tafarraqun. Mu gamu da juna aka, amma ko da ala da bambancin ra'ayi, amma mu duka al muslim awul muslim innamal mu'minina ko muslimina ikwan. Ka zama musulmi kwarai, wai wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaji abin da Allah ke faɗi ko, bai ce kai mutu kai wani abu ba, wai kake da ka mutu sai ka zama mai musulmi, inji Allah. Yana cikin littafin Allah. Ya samu musulmai ne. Allah muke roko ya samu mutu cikin akidan Annabi Muhammad, shine akida na mai ahlus sunna. Allah ya samu mutu kai ka saya kan alkitabu wa sunna, ka rayu daidai cikin rayuwanka. Allah muke roko ya bamu ikon bin gaskiya. Jama'a kai kokari ka ba sa mini share mu je da magana. Wanga magana ba mu sama mun kai awa daya ba. Kai kokari kan da ba ka masa share ban ya maka kyau, wai sharing is caring. Don muna bidan mu wanga magana ne da malamai suka bamu, mu ba al'umma, su ba su kan Facebook, sofofin malumma ne ke suka bamu, wani mu ba ku. So yana da kyau, wai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba la'ihim ma yuhibbu li nafsi. Ka so ma dan wanka abin da kake so da kanka nan, ka so ma dan wanka. Shi san kawo irin program aka nuna son kai ma ka ba wani mai shi ya ci amfani shi. Magana da ya faru tsakanin Ajiya Maryam Sanda da Malam Bilyaminu a kasan Najeriya Abuja, mun doki darasi. Wannan darasin nan na yi muku bayani shi akan nan shekaru da yawa, kuma kun ji kun sani. Darasi kaman guda 5 dan yi bayani akai gwargwadon Ali. Darasi na daya shine wannan mata me ya kawo wai ta kashe Malam Bilyaminu. Wai mu kan da muka ji kenan bayani, mu ba mu wurin, amma mun ji ne. Wai ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fattabayyanu. Shi muka yi, muka tattambaya me ya kawo wannan.
wai malam Binyaminu ya ce da wai an ce wai wasu sun ce da ya ce dai kare mata, wasu kuma suka ce a'a kan phone shi ne ta gan chatin shi da na mace, wannan ya kawo hal ya zo ya kai lamarin kashi amarya ta kashe miji. Wannan mummuna abu ne. Mata ku ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah, mata wasunku mugaye ne. Muga yau kun bani duniya kowa na tsoron na mace, kuma mata ku mutanen kirki ne. In ba da na mace ba mutum ma bai rayu. Yanzu ga ina ku wanga in na samu zunduru mai kyau shaka ga na samu zaman lafiya, to mata ha Allah ya yi ku da abu mai kyau. To ya kamata ku ji tsoron Allah. Ki tuna akwai ranan yawma tubula sara'iru fama lahu min quwwatin wala nasir. Wannan ranan yawma tubula sara'iru ba bribe, ba kudi, ba kowa haka da zo a kawo ki tilo ki ji kunya. Dunna kika shiga wurin boka, dunna kika je wurin turu, wai ki mallake mijinki. Akwai waɗanda ke dokan magani su saga, su shafa da jikinsu, wai in namijin ne yayi zunduru da ita guda, ta mallaka mijinta kenan. Bai kara wani aure, ki muguwa ne, Allah shirar da ki. Saboda yau dan miki tambaya in kika mutu, shi ya saura kenan kawai bai yi aure. Yau akwai mata da yawa da kenan inda ba kara aure 2 3 4 ba, da hali yau ma ba aife su ba. Dukansu diyoyin amarya ne da yawan ku da kenan. Kuma Allah subhanahu wata'ala cikin littafin shi ya ce ba, wai namiji mai daidai yayi adalci ya kara mata har daidai 4 namiji ya yayi. Dun na mace da aka aife ki hakika san da ki aure, ki san kamar mijinki nan ya kara mata, wannan is a must. Inda yana da kudi, yana da iko, kai kuma shaki baka da kudi sai ka je yaranka ma baka ba su kudin abinci, wai kuma zaka kara mata. Kai Allah ya kona kai, baka mamaki, ka zo lahira ka karkace haka, baka kai tafiya. In baka da kudi kaka je ka kara wani budurwa, shaki kawai baku da kudi, kai yaranka ba baka kare da su ba, wai kuma zaka je ka kara. Ba da kai ake banan, ana magana mai adalci wanda da ya duba. Bari mu je magana, wai sai ta gan wannan phone ko baka da shi ya kawo alkashi. To nan nake ina ba da nasiya, wanga magana na yi ya dare. Matan aure da namiji ya kamata akwai trust tsakanin kai da mijinki, akwai trust tsakanin mata da miji. Lamarin batun phone bai kamata alama aidin anything. Kai matanka kana dodge phone-unka, ita ma tana dodge phone-unka. For what? Ya manan zaman da kuke yi. Mata ki kira da phone guda 2, mijinki number guda kada sani, gudan bai san number ba. Wa wangan ga MTN ne, wangan ga Zelle, saboda wangan nan ina using shi WhatsApp, wan kuma ina call da shi. Don Allah ki samu nawo, mijinki wannan number ma bai sani ba. Kina da wangan ga number da kika sa mai number ga kin sa suna Abiba, kin sa Adiza. Kin san Adizan nan da Abiban nan boyin ki kenan, kuma kina cikin gidan aure kin sani. Kin sani. Kin san wannan, shi sa kamata mu sa hankali. Wurin dokan fonin mata, ki bar shiga kan fonin mijinki. Miji bari shiga kan fonin matanka, it will solve all this problem. Majority of aure da yau yake samun matsala shiga cikin namarin fonin mutane, wangan ga phone ya kawo mana wahala ma ne. Iyayenmu da ba su san shi ba, wan ya kawo wahala bisa kan wahala. Lamarin phone, wallahi kowa kiyaye, mi kai da mijinka da matanka ku samu trust in each other. Why should I even block my wallahi tallahi billah illazi la ilaha illa huwa. Ni da matana ke da rai, ni ban sa abin da ake ce mai password din phone ba. Ni ba ta doka ma, ita ba ruwanta, ta san ban da lokacin wannan. Ni yaron ni ma ke yin doki na tanyi gulma ngan wa ke fira. Wannan ba daidai bane. Jama'a, shi yasa lamari wurin wangan gaba ganan ga mun samu darasi na daya shine wurin phone. Mu kiyaye junan mu. Mijinki ne, kila da miji, bai kamata kila da boy ba. Yau zango mata a kasan Ghana, na mace na ce ni na da miji kuma na da boy. Wani wawanci ke ga. Wani maganan kasanta ma ke ga, wedding ga ma bai da ban abin nan. Ina da miji kuma na da boy. Wai ya fi dadi saboda in bai bata da yawa ba, wan ya bata. Mata za ta tafi ta waje, mijinta ma bai san da ta ba. Ta fita ne kawai. Wannan ba daidai bane. Ku sa hankali ku bani mu gyara kanmu. Ba wanda zai zo shirya mu. Mu da kanmu no da mu shiryu mu gyara kanmu.
mata kun bani sunanku ya bata wasu matan ba duka ba. Yanzu kun bani namiji ma na ya ci abincin matan shi wallahi yana tsoro kadda nika kwalba ta yi mai miya wallahi ya ci jinin abin gangan an jin shi duka su sun ya faru daga kasan Ghana don ta ci gado ya faru Ghana ya faru daga kasan Ghana. Yau mata fa maza wasu na tsoron cin abincinku, mijinki na tsoron cin abincinki. Wani irin abu kenan. Yanzu da kika kashe shi mu da mun doko number 1 wurin batun phone. Wannan abu ya fita wurin. Number 1 mu sa hankali da wurin phone juna. Number 2 kowa ya iya zuciyan shi kai da dan wanka kun samu matsala. Sabar samu patient. Domin fushi na iya bani kai wani abu da ba kake so bane. Bayan ka kare shetan ne ya pushin ka da aljannu suka pushin ka kai wannan ka kare shi ka zo ka regret. Yau shi da bawan Allah ya mutu ya tafi filin kiyama, ki kuma nan ga ta nan an baki shekara 30 kuma 30 kuma a kashe ki kuma. Yau diya da kuka haife guda diya da kuka haife jariri, ina jariri yayi da rayuwar shi. In na mace ne wallahi ta girma da wuya za ta samu miji, kowa ya ce manta ta kashe babanta, kowa kuma ya ji tsoron wannan diyan. Yau kun bar yariya diya cikin wahala na maraici, diya ta tashi babaki ya an kashe shi ne, manki ma an kashe ta ne. Wannan kun wala da yariya jaliriya. Allah muke roko shirye da mu. Wannan ya fita wurin. Na biyu kullun na muku magana akwai abin da ake ce mai kambun baka. Kagan mutum kai wa kana da kudi da ka yi aure an tara mutane kowa, mutane da suka zo wurin nan nawa ne kai ka sani mutane kana mai waɗanda suka zo wurin kasansu in the real life nan ba mai kambun baka ba mai ba mugun ido wurin. Talakawa na wuce wahala cin abincin na an invite mutane ba invite su ba suna jin warin nan. Talakawan nan kana mai suka yi fushi wani abu bai samu abin auren nan, to kambun baka ya yi wani bi daga wurin wasan auren nan according to videos da nake da shi nan. Bari ma buga video guda saboda daga baya na share nan abubuwan da muka gani daga wurin auren aka yi irin waɗannan abin nan. Da yawa na nan shi kullun nake samun lokaci nake yi da jama'a bayani. To jama'a ba dan dame kan kurbuga ba na post zuwa anjima video sun an tuturo mini su mun post su da mun kare program ga don kowa ne mi darasi don na bidan yi wani bayani ne. Irin abu aka muke fadi ba aure manzon Allah ya ce inda yi ayi dan li'afa a shi abinci ayi murna, amma irin kan na zamanin ga bid'an da ake yin nan shi kake jawo da kanka mayu daga wurin. Muna waye da ku saurare mu fa jama'a, ku saurara mu da maganar da zamu zo mu muku. Wurin lokacin da aka so ake bukin nan mayu ke zuwa suna bukin, to yayi wani na nan bai so yariyan nan ta aure diyan mai kudi ba, hasadan wannan na an yaje a yi magani a zo da shi daga wurin auren sai a muku wanga abu abin nan da yi ne ta kashe shi ita kuma kashe ta. Wanga aiki ne da malamai da suka san lamarin abin da nake fadi kai ba ka sani ba, wani bi aiki ala aiki. Akwai wani lokaci wurin wasan auren ana cikin wasa na mutum da zo da yi buki ne, kudin da ya rika da zo yi bukin nan an yi aiki kan bukin kan kudin aka so da shi wurin. Shi yasa da ta zo ta yi da amarya buki ki da aifuwa ya kare kin kama bari kenan har filin kiyoma. Na uku irin abin da ake kawowa wai gyara abinci sabulu wurin suna menene a zo a baki. In kika karbi waɗannan zamanin gaba irin zamanin iyayenmu da bane o, kusa hankali muna gaya muku ne malamai ke ba mu fadi. Kinya kudin da na zo a miki gara sabulu da za ka miki ko shinkafa kwataku guda ko nama ba muna fadi wai don mu a wani ya ce yanzu ma wallahi kowa ka muna abu yanzu an bar kaiwa, mu da muna fadi gaskiya na abin da ke faruwa kenan.
wannan kayan garan da za zo a baki to an yi aiki kai, ana yi aiki kai she a baki kin siya ce kenan. In suna ne aka zo aka baki wannan kayan aikin to yaron kin nan da an washe sunan an tumman da abu an tun buga burjin yaron nan, an buga burjin yaron shi aka ga yaron nan inda ya tashi zuwa anjima ya zama kaza cikin community ya yi kaza, ana yi aiki ne to shi a lalata yaro. Wanga abu duka na faruwa cikin musulunci, cikin zango community musulmai. Shi yasa wai da kai aure kai an yi baby shower, brother shower, menene shower, na yi wanga magana shekara 3 ina gwada muku abinda ya kawo da an yi auren nan wata 3 wata 4 wata 2 sai kaga auren na fashewa. Me yasa? An zo an miki buki da wani kudin da aka yi aiki da shi. Muna wayar da ku ne. Wata babaninki, wani babaninka ya da ka yi auren nan ta miki tautan les. Wannan lesin da ta zo ta bakin nan aiki aka yi kai, saboda mijin da kika samu nan diyanta ba ta samu irin shi ba. Shi yasa an miki tautan nan aiki kenan, an miki aiki an gama da ki. Wuri auren nan anya an zo da ki kujeran da zaki zamana, she wata ta ce amarya dan na son batunki zamana nan. Wannan kujeran nan an mata aiki, ta sa kan duwawunta ta zamana kai ta tashi. Shi yasa da kika zamana ta lalata miki aurenki. Jama'a mu ya mu ba ku misalai da yawa. Wanga magana da nake fadi ku je wurin malumman rukiya sun ce muku haka ne, mu suke gaya muna. Shi yasa kinya lefenki da aka kawo zamanin gaba yawo da lefewo, an bari ku bari. Ba kowa ke son ka da alheri ba, ku san wannan kanku kullun na fadi. Ba inna da ka yi makiyin kai soka duniya, ba ka da inna da ka yi makiyin kai soka. Kuma duk mutum da Allah ya miki ni'ima ko Allah ya maka ni'ima, zaka samu masu hasada, zaki samu masu hasada, masu nukura, masu bakin ciki, masu komi. Shi yasa manzo Allah ya ce ba wai al'ainu hakan, wai kambun baka na nan mugun ido, al'ain hakan idon ga akwai shi mugun ido na nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce manzo Allah ya ce duk lokaci da kaga wani ya sa riga mai kyau ko ya rika phone mai kyau ko wani abu ne shop ne mai kyau da ka gani, sai ka ce masha Allah tabarakallah. Sai in kana da mugun ido nan na kambun bakan nan sai ya fasa shi. To amma nawan mu ke ganin wannan su ce masha Allah. Shi yasa ka gan duba cikin zango community mu wa ya bude business ne successfully. Ko ya boga yake ta gida wai da bude business, shekaru ka da shakadi business yayi bum kambun baka ya kama. Shi yasa garin Larubawa da mutum ya sai sabon lori ko ya bude shop sai ka gan ya sa masha Allah tabarakallah. Saboda me? In kambun bakan mutum na wucewa ya gani kambun bakan nan bai kamo shi. Wanga abu reality ne da cikin musulunci. Wannan kambun bakan nan ni ina da shi, ki kila da shi, kai kala da shi, kowa na da shi. Ba wanda ya san nashi mugu ne ko mai kyau. Shi yasa nan she manzon Allah malamai suka ce manzon Allah ya ce duk lokaci da kaga abu ya baka sha'awa ka ce masha Allah tabarakallah. Shi yasa ba daidai bane ki doki yanki jaliri wurin suna kina ba kowa ana duba an sa da yaro nan kambun baka. Da yaro an kare suna, yaro ya kama zazzabi kenan, ya kama tumbuli, kullun ciwo, kin kama zuwa asibiti saboda kin tara mutane da kika taran nan ba kowa ke son ki da alheri ba, ba kowa ke son ka da alheri ba. Zamanin ga atta abinci ka je wurin aure, ba kowane lokaci ka te kake cin abinci wurin aure, ko ina kai shashasha, ko ina kai ka ta ka ajiye abinci daga masallaci sai ka ci. Ko nan Turai American ana aure kai baka da wani arka da kate ko wani abinci kai ka ci kuba. In ma ka san kai mai ciye-ciye ne, zamanin gaba zamanin da bane. In ka san kai mai ciye-ciye ne to dan baka wani abu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum da ya ci ajuwa daidai 7 dabino na ajuwa daidai 7 to in Allah ya so ya yadda ko pause in ya ci shi da sassafe kamin marance ya zama farko abincin da zaka ci kenan. In Allah ya yadda ko pause ma ne aka maka da ikon Allah ba zai kama ka ba. Shi yasa in ka san kai mai ciye-ciye ne, ki mai ciye-ciye ne, da ki je wurin aure ki ciwon komi kai tumbin ka ya cika, an kashe ka da sauri ka mutu. Baya haka nan sai ka ci ajuwa ka fita da ikon Allah, Allah ya kiyaye ka.
kar ka bani diyanka kuma su zama yara masu kwadai ko ina suka tai sun ci abinci shi yasa irin wangan ga abin da ya faru ya yayu ranan da ake daura aure ake wasan nan wasan an kashe kudi kwarai to yankan mun baka sun zo mayu dashe sun zo wurin sun zo sun lalata mata abin su suka yi wannan aiki da yayu aka ne to na uku da namu ta shine lamarin batun kashi mu zango fa ko me ya faru sai mu ce wai Allah ya kawo ba komi ne Allah ke kawowa ba ku saurara mu da nan da mu dauko muku maganan malamai ne ba maganan kanmu ba mutum ya doki bindiga ko uka ko sanda ya kashe mu ya buga da mutum mai shi ya mutu to nan malamai na da magana guda biyu malamai suka ce Allah ya kawo domin kaddara ne tun ranar da aka halice shi lawil mafuz haka Allah ya ce rana kaza wani an kashe shi da bindiga wani an kashe shi da uka wani an kashe shi da sanda haka mu malamai suke majority of malumman murtazila suka ce a'a ba Allah ya kawo ba inda mai shi bai doki bindigan nan ya buga mai ba da bai mutuwa inda mai shi bai doki ukan na soka mai ba da bai mutuwa inda mai shi bai doki sandan na kwara mai ba da bai mutuwa malamai sun bangare guda biyu nan ga malumma nan sun gaya muku maganar da nake fadin ga yana cikin littattafai ko ba shi yasa malaman mutazila wai ba Allah ya kawo ba su wanda ba ka doki bindigan nan ka shutu ba da bai kashin me shi yasa su sun fasa wai ba Allah ya kawo ba amma mu kaman bangaren malikiya malamai suka ce bangaren malikiya mu kaman West Africa mun fi bin Imam Maliki mu muna bin Imam Maliki ne malikiya su suka ce mun fi gacewa da maganan mai Allah ya kawo amma malaman mutazila su sun ce maka ba Allah ya kawo ba malumma mu yi kuskure mana gara haka kuma bayani yana cikin littafai nan dan baka wani bayani yanzu maganan malaman mutazila ne yana aiki ko bai aiki wani lokaci yana aiki kana da diyane daga gida shadiyankan ne roki bindiga ya rika yana wasa diyankan nan ya rika bindiga yana wasa ko uka ya rika bindiga ko uka yana wasa da ya rika bindiga ko ukan nan sha kai kala kallo yaron ya rika bindiga ko ka gan ya rika uka ba ka karbi ukan na hannun shi ko bindiga ba yaro ne shaido ke soke kanshi ya kashe kanshi ba Allah ya kawo ba kai ka kawo domin lokacin nan da ka karbi bindigan na hannun shi ko ukan na hannun shi da bai kashin kanshi shi yasa nan malaman mutazila magana suna aiki ko bai aiki shi yasa ina ga da samaruna kar ka saura kaman kai malami guda kada ne in ba shi yayin bayani ba kai baka jin kowane malami ka ji kowane malami ka ji zantutukan malamai maganganun yazo zantutukan malamai na yana ciki da yawa amma ni da kai da yake bamu da karatu muna iya bamu sani je kai karatu je ko da baka da karatu manzo Allah malamai suka ce ya kasa mutane cikin uku malamai suka ce mutum ka zama malami mai karatu ko ka zama mai jin wasi ko ka zama mai tambaya to baka zama jahili amma ka zama na malami yayi kowa sai ka tashi Allahu akbar kuma baka ji komi ba a ji karatu kunnin ka kai ma baka zama jahili mu muna zama nan ga mu ba masu karatu bane amma mu ma ba jahilai murakkaba bane in bayani yazo muna kallo muka gan before mu zo mu yi magana she mu kira malumma mu samu wani magana gadan muka ce mi malam okay ba na jira nan malam kaza yi bayani malam kaza na taba jin wazin ga wurin malami kaza ya bayani yake to zai tutukan malamai ne sha ce ga kanna Abu Hanifa fadi ga kanna Imam Malik fadi ga kanna abin ga malumman furu'a suka fadi ga kanna malumman mu'tazila suka fadi ga kanna Imam Shafi ya fadi ga kanna Imam Hanbal bin Hanbal fadi wannan karo ki duka kai daidai shi yasa in ka saura da malami da yake da ra'ayi a cikin addinin ka shi ra'ayi guda kada ne yake tafiya da shi to kana kuskure tunda akwai zatutukan malumma Allah muke roƙo ya taimaka muna shi yasa nan magana malamai kenan bari mu je kan batun kisa in an ce maka kisa wala muna kisa an kashe mutum wani ya kashe mutum murder case according to Islam musulunci ya tun ajiye muna law yana cikin Qur'ani an-nafs bin nafs al-ain bin ain kaza kunni ka fidda kunni a fidda kunninka annu a fidda annu ido a fidda ido anci a fidda anci ka kashe mutum a kashe ka
haka Allah ya ce ko ba kadan ba wannan ne yana cikin Qur'ani ba shi ma lawyer ko judge ya dame kanshi da wani magana da yawa ba a cikin musulunci sa'annan musulunci kuma nan in mutum ya kashe mutum ba gaba da yake mai kisa ba ala evaluate a duba makwaci ne wani abinci ne ya ci jiya shi da yake yaro cikin family shi kakanni shi na akwai makwaci ciki duba musulunci ya aje muna aiki wa banyan bude muku maganan ga da yawa before ka ga an ce a kashe mutum cikin musulunci an yi ba an duba nisa maganan malamai na nan okay me shin nan da ya kashe shin nan me ya kawo kashe shi bara da duba makwaci ne ko a ba makwaci bane okay cikin family shi kakanni shi akwai makwaci don ya zama blood transformation ya zama from parent to their offspring from parent to their offspring mutum na iya jawo abu from parent to their offspring shi yasa ya zama systematically wani kazan na wani bi abin ga makwaci ne to wannan malamai na iya su auna su dubawo an gane a kashin ga da yayi ganganci ne ya shada ne kashe shi to shikenan nan Allah da kanshi yayi magana ba wani judge ko lawyer ba a magana guda uku ke a jawrin malamai suka ce yana cikin littafin Allah inda zo wannan ya kashe maka danwa wannan ta kashe maka kani wannan ta kashe miki familinki familin nan ala iya ba su decision aka Qur'ani ya fadi ko ba aka fadi ba su ne na daya family da su ce a ba su diya kudi diya ba haramu bane kamar kan lokacin da aka kashe yaran zango 7 aka bada kudin nan ba haramu bane cikin musulunci diya na mutum guda kashin mutum kisa rakunma daidai dari kuma wannan rakunma ya kamata su zama mai rakunma ne masu saye sosai ba irin rakumi ne yake balabale ba a namiji rakumi na saye daidai dari na mutum da yake nan diya kenan na kashin rai domin kashin rai ba karami abu bane cikin musulunci to wannan mutane na family su da su ce a ba mu diya na biyu su ce a'a mu muna son a kashe shi ne kisa a kashe mai shi ya kashe don mu kashe na uku su ce mun yafi wanga uku malamai na sai kai in kuma mun yi kariya malumma na nan su muna gyara haka ne ukun ga su choose abinda suke so duka family nan ya dace kamar misali family nan mutane 10 ne daidai 10 ne 9 suka ce a kashe guda kada ce a bada diya yana min kaman daga wurin na malumma na da magana kaman wanda ya ce a bada diyan nan kaman ala dokan maganar shi wannan ban shiga yin da yawa maganar malamai ne amma ina bidan wayar da kukan lamarin kisa ne lamari aka yazo ya aka yi this is the time da ya kamata malamai su zo su wayar da mutane malamai su wayar da mutane mata ki ga mijin ku wai dai kara mata kin doki ya suna abin nan Petro ki zo ki kona gaban shi wai saboda dai kara mata wannan ki wawiya ne ya kamata ki je jail shi yasa mata abin da ya faru da wannan babuyan Allah wake up call ne maki da ni in kina da tunanin ki da mijinki wani muhu ki san da kin yi kima an kashe ki ma kin te jail ki bar yaranki shi yasa nan iyayenmu mata mu doki wanganga mu yi wayo akan natanga kowani na mace da ta san manan aifuwa na imani da ta duba wannan bidiyon babuyan Allah na ta yi kuka ko ni nan ganga shaida na sha'awa yake kadan don ya dame ni na tuna inda ni ne fa don ba yi sai bane shi yasa abu da muka koro muku ga shi ya kamata mata ku da kuwa na kusa hankali ku bari mugu duba namiji duka matan shi fudu ne sa kanki if you think baki ki auren ba dole bane work out bar aure alan ne rabuwan aure alan ne mijinki kuma yana da iko ya kara mata baki yake ana shi ba shi kada ne baki kada ne umman shi ta kawo da ma ba Allah ya ba shi mata fudu ya aure shi yasa ko wani na mace kika san mijinki dai kara dai miki dai ya aure ni da kina mu ya aure ki san mata na fudu ne na kara ina so ina da kudi na kara kambun bakanki da bokanki bai aiki kuma mu ma mun je mu yi aiki sa'annan banda wannan mun sai akan mata da yawa akwai wasu maza kuma masu dukan mata kai ma banza ka sa hankali ran da ka mare matanka ta fadi ta mutu irin kan na aka yi matanga aka kai ma da ja maka muna magana da maza wawaye masu dukan mata ne
kai namiji wawa ne na mace matan bugunka ne kana da hankali mutun da kake mata ka sha bakinta shaka ku kwashe tarmari Allah kai agwagwa ya fika shi yasa nake jin dadin turai ka taba na mace wallahi ka ta jail su yi kokari shi yasa nan maza ba batun matan nan kada bane o da ni da kai kuma mu bar dukan matan mu in ka buga matanka ta mutu irin kan na kai da ita budurwan ga haka kai ma dama maganan budurwan ga isa wake up call ne ba Allah ya kawo shi da lokacin da ana yi daga Najeriya mu ba mu sani ba mu gani ba to social media shi yasa Allah ya kawo shi social media ni da kai da kowa mu doki mu yi darasi da shi jama'a in ka buga matanka kai namiji sunanka agwagwa baka da wani suna da yafi asango baka da wani suna da yafi kai tukunya kawai kai tukunya ne matan nan da kake kallon nan ba kanta kake samun lafiya ba altan malaria ke damunka she ka zo ta baka malaria in jikinka ya kama kan ba da ita ba inda zaka kai shi yasa matan nan ba dukan su ne mugayen mata ba amma mazan da kuke turai da kuka bar matan ku daga Ghana ku kula kallon matan nan na Ghana suna neman maza 90% of mata da ke Ghana da aka bar su aka zo turai duka suna Ghana suna neman maza ne ban boye muku mun gani ne mun san su ko ban san ko ina ba na san matan kuma shi wasun su haka kuma no mun san mazan nan kuma da suka bar matan su daga Ghana suna neman matan Spanish daga turai nan da matan Black Americans da matan turawa suna da mata nan sun bar matan su daga Ghana suna nan suna zunduru mun gani suna zunduru daga turai sun bar matan amma kullum kai kanwanka tana yawon bibiyan matanka wai matan nan tana yawon neman maza kai ma nan ganga mu ma mun yawon neman ka kai kana lokacin da kake duban suliyan wani nan wani lokacin shi ya ja wandonka billahi la ilaha illa huwa shi sa jama'a aure do alan ne rabuwa aure alan ne kika san baki iya ki yi auren workout ba dole bane kuma barin ga miki baki sanin aure na da dadi sheran da kika zama bazawara je ki tambaye bazawaran ruwanku yanzu ta zama watchman kofan gida ne akwai wasu ma suna talla ne ba tana jin dadi bane ban boye miki aure fa there is no perfect marriage duka auren duka guda ne you work out with your husband that's all wala bu yaso masala ka ku ga da yan waje between you and him sort it out kake duba kan Facebook wani da matan shi suna kan Facebook sun yi dariya kan photo ke gwada kaman matan nan da mijin nan suna jin dadi photo ne kada yasa suka yi inda kin san bala'in da ke cikin gidansu da kin kama mijinki ki kama bakinki ni ka ga miki shi yasa ba daidai bane na mace na da miji wai tana da boy kila da miji kuma kila da wani number daban da mijin bai sani ba kai ma haka no kana da galinka da kake nan kana da matanka baka shigowa gida shekare ka zama na bezin ataya baka bada kudin abinci baka duban yara amma kana binan ka shigo gida cikin dare 12 wai ka zo ka kakkayo a maka sunduru ba ta yin gashi ba ta bundi ba ta sunduru ba ta baka ana ba wanda ke duban yaran su ne maza nawa ne ba su duban yaran su daga cikin Ghana maza nawa kake ba matanka kudin abinci yaranka kana duban su duk mutun da bai yake son ya sa wahala duniya to ya bar duban yaran shi ya gan wahala billahi la ilaha illa huwa maganar gaskiya muke fadi muku sai sa ita matan nan da aka kama aka bata na kisa maganar gaskiya muke gaya muku wake up call ne for ni da kai ani ma yau na samu gufuna ha wallahi ban wani ta mata ko ta mare ni ma na nan juya nan ta kara mini amma na ji wani waka ma wai matanka ta mare ka bata hankuri zamanin mazanga jama'a kuma mu waye jama'a matan zango don Allah kuma mu sa hankali da rayuwa da muke ciki zamanin ga in Allah ya baki miji da ku yi aure ku yi shi silent zuwa marance ko gobe
na post muku wani video auren da muka daura kwanakin ga masu kudi ne wallahi sun fi ni kudi tun bisa na har kasa suka zo masallaci da komi family muka zama na silent muka daura aure suka kama hanya suka wuce garin su amma mutum yan zango kikin gan ajiya kaza alhaji kaza na da kudi dai aure an zo an aya wuri babba aka yanka shanaye 7 ana wasa kina gani social media ki baki da kudi kin je kin kabirance kin je kin sata kin je kin karuwanci kin karbi kudin yanzu ki da ki zo wai da ki irin abin wannan mai kudin nan tayi ki da ita dai ne ki da ita dai ne annun gaba dai bane na gwargwadon naki ki yi koran jumma ne a daura cikin masallaci a tashi duka dai ne auren da aka yi yanzu a cicika da mata ayi wasan nan shi ke kawo irin wanga kambun baka a zo ana kashin junan nan I'm telling you aiki ake yi in kun yadda ku yadda in ba ka yadda ba ma I know what I'm talking about shi yasa abin da kenan mu da mun fadi muku in kun yadda da shi ku yadda mata is a wake up call for ku wangan ga topic na mace ne ta kashe namiji shi yasa mun saya muku da yawa ta kashe shi diyan wani ne ta kashe diyan wani ne kai baka sanin wannan abin nan na da zafi inda dan wanka ne ka gani haka kuma inda kai ma dan wanka ne ita budurwan da da jail ka gan kanna abin yake tafiya shi yasa jama'a ku bani mu gara junan mu ku bani mu gara junan mu there is no perfect marriage duka daya ne in kika gan wani da matan shi kan Facebook ko kan WhatsApp sun yi photo sun sa sun yi ba shi ke gwada suna jin dadi ba ba shi ke gwada suna jin dadi ba ki da mijinki na da matsala kar ki doki maganan kin nan magana ki da mijinki kun samu fada sai ki doki maganan nan ki ta ki gaya da kanwanki da yayanki da ummanki irin abin da mijin nan ya miki in kika gaya da babanki yayanki da kanwanki da ummankin nan gobe ki da mijin nan kun shirya da kun shirya nan ummankin nan da kanwanki da yayankin nan su ba su shirya da mijin nan ba still magana da kika gaya musu nan yana kansu suna hate wannan mijin haka kai kuma miji kar ka doki kai da matanka na da fada maganar da kuka yi duka ka doki ka ba ma ka je ka gaya da kanwanka ko ummanka ko kan yayininka ai matanka muguwa ne ai mutumin banza ne ai kaza ne ran da kai da ta kuka shirya kai da ta da kun shirya amma familin kan nan su da ita suna kallon ta wannan maganar da ka fadin nan yana kansu kuma mu sa hankali da kishiyoyi kishiya ne they are the most dangerous people yanzu ku biyu ne matan miji gida guda kuke wangan ga ta iya miji ya fito kasuwa ya shigo dai shigo ita wanta san lokacin da dai shigo ta sai kaza ko shinkafa ko ta kuta ba wani yaro ya labe wai mijin ne zo ya wuce sai ka shigo ka aje kofa na kariya ta yi don a ce mijin ne yayi bai yi da wan ba zaki ya kin shiga daki kina dafa abinci kin shiga kusfa ta dibi gishiri ko sikiri da yawa ta suba abincin bai dadi ranar da kike da girki da mijin nan ya ci yayi fushi inda da yiki a kore ki kuma ku biyun nan da kuke nan na kula bin mazan ku gudan nan dukan ku cikin ku wani na shiga boka yanzu ana aiki mun gan da yawa makabartan kumashi da sunan nakin mata da suka kawo aka gama kashin mutum a daure ku tambaye broda na Awal Mansur yana da su da yawa je gida ya faru kumashi ku je wurin su jawadi na nan da su izu sun gwada muku makabartan kumashi mun gani yasa jama'a maganar dangerous muke tafiya da shi ba abin wasa bane dangerous time ne muke cikin eranga ba eran wasa bane budurwa da kin samu wani gufula ha ya zo ba wani batun wasa da yawa an zo da miki buki ayi aiki da kudin an miki buki an kare ki da haifuwa ya kare in kuma haifuwan kika masa ya zo ya zo ko baka dan ba to yaron ya kama ciwo kenan hal ila masha Allah ya samu wani abu wai da ya wura jana bukin nan ki stay away from it mu da mun ga muku gaskiya in kun doki oho in ba ku doki ba oho mu da mun fadi tsakanin mu kuma da Allah ya ga niyan mu mun fito mun zo mu yi nasiya yanzu zamanin gaba yawo da lefe a gwada Facebook kambun baka ya kama lefen an haife miki diya an haife miki diya kawai kai ka doki foton yaro ka tun sha kan Facebook kambun baka ya kama yaro sai ka ga yaron ya zo tumbuli ciwo wani maluru ka lalata yaronka right away yasa wannan duka ba daidai bane kuma koyaushe ka samu wani nima abu mai kyau
ka ta keep secret ba komi ne ya kamata to let everybody know much about you. Don't let everyone know much about you. Just a little bit. Keep your secret. Nowadays it's not like the way you know back in the days. There's a lot of mutane da suka nan masu hasada sun yawa, yan nukura sun yawa, yan bakin ciki sun yawa, yan komi sun yawa. Not everybody like you. Not everybody like you. You think kamar yanzu da nake zamanin mutane ke kallo nan ga wurin da su wurin 1000 1k ga. Wanga mutane da ke kallo nan ga waga maka duka ke so na. Ba duka ke so na ba 90% of mutane da ke kallo nan ga ba su so na yi. Ba su so na da alheri. Suna da nan da suna kallo na. Wa kuma ga maka kamar mutane da suka kallo nan ga duka ne mutane akwai aljannu akwai mayu suna ciki nan. Shi yasa muka ce a'udhu bi kalimatillahi ta'ammatu min sharri ma halak. Akwai su suna nan yarai na san su ban san su ba. Mutane da ke kallo na nan in the real life nawa ne na sani in the real life ba su fi mutane 100. Sauran ban san su ba su wane ne we don't know. Shi yasa ni da kai da komi mu sa hankali da rayuwar mu. Sa'annan magana na karshe shine gobe in Allah ya yarda gobe Peace Dawa Media WhatsApp group da muka create Peace Dawa mun samu shekara 5 exactly 5 years gobe insha Allah gobe addu'o'i da malamai suka yi mun taulgo muku 5 years da muka samu wannan Peace Dawa Media ga shekaran mu 5 muna cikin media amma da muka bude Facebook da 2 years mu kenan shi yasa muna da agenda 2020 shine mai da ho Ghana duk kasan Ghana duka yaran makafai ba kula da su ba shaida waɗansu da suka bude NGO daga Turai da kuma Ghana waɗansu suna zuwa suna ba su tauta suna taimaka musu she muka ce a bude akwai abin da muke ce mai blind Muslim students musabakan Qur'ani wani shekaru da muka ce sai musu Qur'ani muka ba su to shekaran ga da mu yi wani me da mu yi Qur'ani musabaka da ba taba yi da Ghana ba taba yi ba mu organize shi Peace Dawa taimakon ka nawa yazo ciki zo ka kawo ka taimaka ka kira number Peace Dawa na nan +1717 379 8960 ka kira muka ce taimakon ka sheka mu baka number ka aika musabakan Qur'ani na makafai national da hotel region Ghana makafai da musu magana kuma na biyu shine mai muna da yaran mu da ke kulle daga prison yard musulmai ne mata da maza muna ganin wani bawan Allah na nan yana taimaka da arna ne amma musulmi ne ba ku taba ganin ya je ya fidda yaran musulmai to dole ni da kai mu tashi yaran mu na wurin budurwa na wurin ita da wani bashin 5 million 4 million 3 million an kulle ta shekara 3 an kulle shi shekara 4 nace wannan ba shi ne namu yi ba muka tare daga kasan Ghana muka gan gwamnatin Ghana nace muna da yaran mu nan muna ni mu fidda su ya ake process a gwada mini na yi latan mu kai da sarkin zango da malaman mu a gani mu fidda yaran mu ba dole ne suka wurin ba duka ne mugan yara ba yaran zango duka ne mugan yara ba da muka taka ce muna to shikenan an bar mu yi amma daga inda muna son mu fidda yaran musulmai daga nan abinda suke son mu yi shine mi tun lokacin zamanin NDC suka nemi a yi muna masallaci ba mu da masallaci daga cikin prison yazo kai lokacin zamanin MPP suka ce a gina masallaci aka ki ginawa amma muna da church na wurin tun nan tun tatuwalab church na wurin amma bamu da masallaci cikin prison kasan Kumashi da na Accra na ce mutu so ba damuwa mun gina musu wannan masallaci na zo nan muka tara kudi kowa ya ga wannan abu muka gina babban masallaci daga ciki duk malaman mu da ke cikin kasan Kumashi kowa ya zo wurin da sarakai aka zo aka bude wannan masallaci wancan shekara ke ga muka bude masallacin to yanzu mun kare masallaci sai na ce to a ba mu adadin mutane yaran mu da ba su yi komi ba shi da wani wai ya shawi wai wan yayi an kama shi an jeli shi 5 years me yaran suka yi na ce to shi kenan kamata mu fidda su to yanzu an ba mu hanya nawa ne kai da ka taimaka mu fidda yaro ko budurwa da zo ta yi life ta ba mu sabin da zo zama gobe ba to wannan ne next agenda kuma na cikin wannan ku yi kokari kana nan number mu na nan kan page ga ka kira ka ce mu baka number mu ba mani kai ma ka taimaka mu fidda yara da ke cikin wurin da mata da mazan su Allah dai ba mu dada ne Allah ya ce ka taimaka da dan wanka da ke cikin kucci shi ma dai taimaka maka in kana cikin wani hali agenda mu na uku ka je ka makabartan Kumashi makwaci ba ko na iya zo ya mutu ko makwaci ya mutu kan titi musulmi ne ba na da mai wankan gawa ba na da mai wanka na ce wannan ba daidai bane dole ne daga cikin makabartan nan mu nemi wurin wanka muka yi shawara da malumma da sarakai
muna da fili daga wurin aka ce mun gina rijiya ajiya na nan mutum guda ne ta bani $1,200 na gina wannan rijiya daga kuma shela nan rijiyar na gina to yanzu wannan rijiyar nan da mu sa mai polytank bisa babban malami guda Khalifa na sai polytank ya ba mu kyauta ba mu buga sunan shi ya ba mu polytank na free yanzu da mu lay pipe ya shiga cikin makabartan da shi da nome makabartan ruwan da ta nomewa da shi da ta aikin makabarta sa'annan kuma gefe muna gina wurin da ake yi da gawa wanka mu fidda wanka ta kai shi shakaran jiya kowa ya gani nan ganga mutum ya mutu aka rasa da mai wanka aka kawo shi cikin makabartan aka ajiye shi kan tabarma ana mai wanka nayi kuka da na ga wannan video karshe na share daga nan ba dai bane Allah bai walakantar da musulmi ba bai kamata mu walakantar da kanmu ba ar nan ga sula muna dariya jama'a ku bani mu tashi fa jama'a ku bani mu tashi she na ce to she mun gina wurin wanka saboda in wani ya mutu bakin su titi ne in wani ya mutu wani wuri ne daga hospital ba na da aje shi muna da wurin da za mu aje shi mu kunna mai AC mu dibiya mai tasa da bai kumbura haka mi da sassafe a zo a yi mai wanka a yi mai sallah a bisa shi mu suturta shi Allah ya ba mu lada wannan ne next agenda mu jama'a shi yasa abu uku musabakan Qur'ani na makafai wurin wankan gawa ga kuma fidda yara prison ukun ga shi da mu yi da kai da kowa da kake ji na nan kana da shi don Allah ka kawo ka taimaka mu sa annu guda mu fidda yaran ga abu ukun ga mutane daban-daban ke rika mini kudin na batun makabarta Jawari Madugu ke rika mini na batun fidda yan prison Malam Mannan ke rika mini wannan na batun yaran makafai coordinator makafai Mustafa Ibrahim shi ke rika mini wannan kake so ka taimaka number mu peace dawa na nan ka taxi na please send me mobile money number for kaza number na nan kan page ga shan aiko maka sai ka bai number mu na nan bari pin number nan number peace dawa kuma da ganshi kamin in cika da bayani jama'a number peace dawa ke ganin na pin in kai mini wanga number da ka same ni mu je mu fidda dan wayan mu wannan takaici da mun fita wurin da mu jump mu kuma je in sawam su ma sun ji wa mun gina masallaci ma mu je mu gan su ma in government ya approve muna mu gina musu masallaci wurin sallah don an kama mai shira kulle shi yasa ya zama mutumin banza ni da kai mun san gobe wa ya san gobe nobody ba wanda san gobe wurin da mu gina wurin wankan gawan ga shekara nawa dai yana jauri ya fi shekara 100 wani lokacin mun mutu muna filin kiyoma Allah na bamu ladan abin da muka yi masallaci da muka gina da rijiyar da muka gina wayanda suka bamu kudin da yawa ma sun mutu amma yau rijiyar da muka gina kauye masallatai da muka gina kauye yau shi ke tafiya muna kana cikin wahala kila bidan aifuwa kila bidan aure kana bidan lafiyan kanka kana da biyan bukatan babanka ya mutu ummanka ta mutu sarakatu jariya kira ka sa kudin ka ciki tunda kaji kuma kana da shi ba ka taimaka ba wannan maganan ka ne jama'a ku bani mu taimaka saboda Allah jama'a ku bani mu zo zango mu ma ba sha komi mun gan gwamnati ba wanga abu da nake son mu yi mun gan akwai wani su da namu ya mu je mu gani cikin gwamnati anya muna amma I don't need them masallaci da muka gina cikin prison ba gwamnati ya gina muna ba mu na muka gina mu da ku ne abu da yawa da muke yi ba gwamnati ke ba mu kudin ba we can do it ourselves ku bani mu tashi ana rena zango je cikin prison yaran zango sallah ke kulle ba su yi komi ba yaro ya sha wi a kama sha kulle shekara kaza ana kashin muna yaran mu kuna kakkallo ana kashin su me ake muna ba abin da ake muna cikin zango jama'a ku bari mu tashi mu saya don Allah na firi number nan mun gama wannan program ka taxi na kala bidan number da zaka yi taimako don taimakon gobe abin ga ranar zuwa Saturday muna bidan mu end shi don mun yi shi 2 months ke ga jama'a sun aika amma gobe da muka samu shekara 2 muna yi da jama'a shekara abin ganga shekara 5 muna yi da jama'a duka godiya da kanna muka tafiya da jama'a muna da cikin tafiya mu kuskure na ciki da yawa Allah ka yafe muna Allah muka roko mata da kenan da ke neman maza
Allah ka ba su maza na gari, maza masu neman mata Allah ka ba su na gari, wa'anda ke cikin auren ku auren su na fara da juna Allah muke roko ka kawo musu saukin shi. Ya Allah muke rokonka wa'anda ba su da aifuwa Allah ka ba su aifuwa mai albarka, masu neman takarda Allah ka ba su takarda mai albarka, wa'anda kuma ke gida suke businessin su Allah ka ba su kudi mai albarka, wa'anda ke bidan su zo turai su ma Allah ka ba su, wa'anda aka kama aka kulle Allah muke roko ka kawo musu sauki. Malaman mu, iyayen mu, sarakai Allah ka ba su zaman lafiya, ka kiyaye su ka ba su adin kai. Ya Allah muke rokonka wa'anda suka rasu Allah ka ji kansu, Allah ka sa sun huta, Allah muke roko ka karbi makwancin su, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ita bauyan Allah da ta kashe mijinta Malam Binyaminu Allah ka ji kanshi, Allah ka sa ya huta. Ita kuma da take nan aka sa ta kulle, Allah ya sa abin da da matan nan ya zama shine karshen wa'alanta ta je filin kiyama ba wani abu. Kuma Allah muke roko ya sa mu iya zuciyar mu, ni da ku duka wa'anda ke da plan su kashe mazan su, to wannan wake up call ne, Allah ya sa ku bari. Allah ba kowa zaman lafiya a gidan shi. Ni ne naku abokin malum Ghana da push up king. Kai kokari ka manta ka aiko kan wannan number da na aika, kai ma ka aiko kala bidan a baka number cikin ukun nan, kowa da wanda yake rikawa in baka number ka aika kai ma sadaka saboda Allah ko nawa ne, domin abin da ke rabanta kai shi da ke bidan mamaki. Da ka zo ka gani nan mun zo muna gwadawa ga aikin da ka yi gawan, kai ba kudin ka ciki sheran kai bata. Kuma banda wannan bayan mun gama duka bayan mun gama wannan abu duka, mun yi niyya da malumma da mu sauke Qur'ani, wa'anda suka yi taimakon duka da sauke muku Qur'ani a yanka babban shanu guda. Wannan shanu naman nan talakawa da ba su cin nama da yan prison da kuma marayu a raba musu wannan nama su ci su yi murna, saboda kai biyan bukatan ka, saboda biyan bukata na, saboda biyan bukatan mu duka. Shi yasa mun sauke Qur'ani da ikon Allah. Bayan mun karbi wannan taimako an yi saukan Qur'ani a yanka shanu, wannan sunna annabi ne ba damuwa bane. Shi yasa nan ganga nake kallo dan barku, insha Allah Allah sa mu wani duniya lafiya. Kuskure da muka yi cikin bayani Allah muka roko ka yafe muna, zamiya ne na shaidan Allah muka roko, wannan muka fadi daidai kai ne mai karba, Allah ka karba muna. Ya Allah mu duka da muke nan muna da ma'asada da kenan, muna da mutanen kirki, muna da wannan nanan shi bai son mu da alheri, ba mu ce ku bai so mu ba damuwa, duniya bai yiwa kowa ya soka, amma abinda muke so Allah ba mu da su duka understanding juna. Hasada Allah fidda muna shi cikin zuciyarmu, nukura bakin ciki Allah ka fidda shi, kai wahala na ciwo, duk masu ciwo Allah ba ku lafiya, wanda ba su da aiki Allah ka ba su aiki, masu neman ilimi Allah ka ba su ilimi. Allah muke roko ya taimaka muna. Number nan kenan na pin, number peace dawa kenan jama'a, sheka turo ka ce mu aiko maka number mobile money, amma ka ci su cikin uku wani ne da ka taimaka shan turo maka. Ya Allah muke roko ka rufa mana asiri, ka samu wani duniya lafiya. Allah ka ba mu ankuri zama da juna, Allah ka ba mu ankuri zama da juna. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك أمير المجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni ne naku abokin malum Ghana, ko da ka ce da push up king, ko da ka ce jinyame, ko da ka ce the ghost that sat by the door, ko da ka ce da silverback gorilla. Salamu alaikum.